Labari da ɗumi-ɗuminsa, shin ko jama'a sun san menene dalilin da shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya tura wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum zazzafan saƙo kan cewa za su kai mummunan hari idan har bai fita daga cikin idonsu sun rufe ba. Kamar yadda al'umma suka sani idan suna bibiyar wannan tasha tamu ta fuskar Arewa, a jiya mun kawo muku wani labari a yayin da shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya aika wa shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum zazzafan saƙo kan cewa ya gargaɗi sojojin Nijar da su daina shiga wato mu'amalarsu da sojojin Najeriya. Kamar yadda al'umma suka sani a daidai wannan lokaci muna son al'umma su fahimta asalin dalilin da yasa wato shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya tura shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum zazzafan saƙo akan cewa za su kai mummunan hari jamhuriyar Nijar. Idan dai al'umma suna bibiyar mu a baya mun kawo muku wani rikici da ya faru a garin Sokoto a wani gari mai suna Sabon Birni a yayin da aka fafata tsakanin sojojin Najeriya da kuma 'yan bindiga. Jama'a, domin da cikakken rahoton da muke ɗauke da shi kafin mu da magagun dare shirin muna buƙatar da ku dangula mana subscribe kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa hakan shi ne ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna fuskar Arewa. Ga cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Biyo bayan rigingimun da suke faruwa a faɗin Najeriya a arewacin Najeriya, kamar yadda al'umma suka sani, wannan dalili ne sa sojojin Najeriya suka ci gaba da ragargazar waɗannan 'yan ta'adda a yankin Zamfara, Sokoto da Katsina da ma jihohin da suke makotaka da su. Daga bisani yau kwanaki uku kenan idan al'umma ba su manta ba, mun kawo muku wani labari a yayin da 'yan ta'addan Najeriya suka yi kwanton ɓauna suka tarfa sojojin Najeriya a wani gari mai suna Sabon Birni wanda ke jihar wato Sokoto, wanda kuma wannan gari yana iyaka ne da jamhuriyar Nijar. A daidai wannan lokaci ne wato 'yan ta'addan suka ci karansu ba babbaka domin ko sun kashe sojojin Najeriya da dama, haka zalika sun kashe 'yan sanda da kuma ragowar wasu biliyan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kawo yanzu ba mu tabbatar da cewa an je an kwashe gawawakin sojojin da waɗannan wato 'yan bindiga suka kashe a Sabon Birni ba, domin ko waɗannan 'yan bindiga sun daɗe suna yin ta'adi a kwanaki biyun nan a jihar Sokoto. Kamar yadda rigingimun suke faruwa a kwanaki uku da ya gabata, wannan rigingimu sun faru ne a Sabon Birni a wani ƙauye mai suna Gangare a barikin sojoji, a yayin da amalafar sojojin ne suna ci gaba da mu'amalarsu saɓanin an samu matsalar ta akasin network ɗin waya. A daidai wannan lokaci ne 'yan bindiga suka yi sumame a yayin da suka faki sojojin Najeriya suka zambace su. A daidai wannan lokaci ne 'yan bindiga suka samu galabar kashe wasu daga cikin sojojin Najeriya tare da raunata wasu. Kawo yanzu ba a san inda wasu suke ciki ba, a halin da suke ciki ba daga cikin sojojin Najeriya waɗanda wannan 'yan bindiga suka fasa a daidai wato sansanin nasu a yayin da suke gudanar da operation tabbatar da zaman lafiya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan dalili ne sa wasu daga cikin sojojin Najeriya suka bazama a yayin da suke neman taimako. Sai dai kuma al'umma sun sani cewa Sabon Birni yana iyaka ne da wato jamhuriyar Nijar. A daidai wani lokaci ne sojojin Nijar suka fasata a yayin da suka ga 'yan uwansu suka taimaka musu suka fatattaki waɗannan 'yan bindiga suka kashe na kashewa, haka zalika suka kori wasu daga ciki. Sun ceto wasu daga cikin sojojin Najeriya a yayin da suka da su gida Najeriya suka kuma kula da su, suka ba su kula kamar yadda wato za su yi wa 'yan uwansu a jamhuriyar Nijar. Wannan dalili ne sa shugaban 'yan ta'addan Najeriya wanda al'umma suka fi sani da Turji, wanda shine shugaban 'yan ta'adda na arewacin Najeriya a daidai wannan lokaci ya saki wani zazzafan sako kamar yadda BBC ta wallafa a shafinta kan cewa tabbas sojojin Nijar su daina shiga mu'amala ko kuma rigima tsakaninsu wato da tsakanin sojojin Najeriya da kuma 'yan ta'addan Najeriya, idan kun ba haka ba za su wato kai mummunan hari jamhuriyar Nijar. A jiya ne dai wannan labari ya baza wato kafafen yada labarai da social media kamar yadda BBC ta wallafa a shafinta. Sai dai kuma kawo yanzu masu faɗa aji da kuma manya-manyan masu kaki a jamhuriyar Nijar da kuma shi kansa shugaban ƙasar na Nijar, wanda wato shugaban 'yan ta'adda na Najeriya Turji ya yi magana ne, ya tura saƙon nasa ne zuwa ga shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum. Kawo yanzu ba wani wanda ya fito wata magana akan wato wata magana da shugaban na 'yan ta'addan Najeriya ya tura wato shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum saƙo ba. Sai dai kuma muna dako a duk lokacin da muka samu wani labari ko kuma samun akasin haka ko wani martani za mu sanar da ku. Kamar ta yadda al'umma suka sani, kowa ya sani cewa tsakanin Najeriya da Nijar kamar uwa ɗaya ne uba ɗaya, domin kuwa akwai wata alaƙa mai ƙarfi, haka zalika kuma akwai fahimtar juna tsakanin Najeriya da Nijar. Kamar yadda Najeriya da Nijar ba a taɓa yin wasu ƙasashe a duniya da suke da makotaka da kuma fahimtar juna ba kamar Najeriya da Nijar.
kamar yadda 'yan Nijar za su shigo garin ƙasar Najeriya su yi sayayya kai tsaye su tabbata tare da wata tsangwama ba. Haka zalika wasu daga cikin 'yan Najeriya suna rayuwa a ƙasar Nijar kuma sun haifi mata a garin na Nijar. Haka zalika mafi yawancin al'umma na ƙasar Nijar suna rayuwa ne a Najeriya, domin kuwa a Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya azurta ta da wato tattalin arziki, sai dai kuma 'yan ta'adda suna damun al'umma da kuma ɓata gari. Idan dai al'umma ba su manta ba, tabbas dalilin tashin hankalin da ake fama da shi a arewacin Najeriya, wannan dalili ne sa gwamnatin Najeriya ta sa aka datse network ɗin waya a jihar Zamfara. Biyo bayan rigingimu da suke faruwa da sace al'umma da ake ana sa musu kuɗin fansa da kashe mutane da kuma 'yan fashin daji da barayin shanu, wannan dalili ne sa a garin Zamfara aka fara rufe network ɗin waya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Sai dai kuma daga bisani wasu ƙananan hukumomi a Sokoto da Katsina da Kaduna su ma sun samu wato wannan kalubale a yayin da aka datse musu network ɗin waya, domin ko ta hakan ne kawai za a iya maganin waɗannan 'yan bindiga da suka daɗe suna damun al'umma a faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda al'umma suka sani, a kwanaki mun kawo muku wani labari na shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda mutum ne wanda al'umma suka fito suna yabansa. Haka zalika mafi yawancin al'ummar ƙasar Nijar suna yaba wa shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum, a yayin da suke tabbatar da cewa da kuma nuna yana wasu ayyuka na alkhairi, haka zalika kuma yana kawo musu abubuwa na ci gaba. To kenan Muhammad Bazoum ya zama zakaran gwaji a faɗin Afirka baki ɗaya, domin kuma mutanen ƙasarsa suna yawan yabon shi da kuma halayensa da yake yi na gari da kuma taimakawa al'ummar talakawa da yake a faɗin Nijar baki ɗaya. Tabbas Nijar Najeriya tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda wato sojojin Nijar ɗin suka tallafa wa sojojin Najeriya, sai dai kuma shi turji a wata mahanga kamar yana fahimtar cewa ana ƙoƙarin a yi musu taron dangi ne. Hakan shi ne ya kamata sojojin Najeriya da kuma na Nijar su haɗa kai a duk wani abu da yake da alaƙa da bakin boda, su kula da junansu su kuma zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin ko idan aka ce akwai fahimta tsakanin sojojin ƙasashe guda biyu wanda sun kasance iyaka da boda, to tabbas ne duk wani abu da zai faru wasu za su sanar da wasu. Haka zalika idan wasu gurɓatattu suka shigo daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, waccan ƙasar za ta iya sanar da ɗaya ƙasar. Haka zalika kuma waɗannan 'yan bindiga mutane ne wanda suka daɗe suna kai har-hare a faɗin Najeriya, a arewacin Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, mutane da dama wasu daga cikin wato 'yan Nijar ɗin a wasu ƙauyuka da ke iyaka da Nijar ɗin su ma sun bar garuruwansu, domin ko waɗannan 'yan bindiga kan uwarwa da wabi suke harba-harban nasu da kuma kashe al'umma gaba gadi ba tare da lissafa ba. Allah ya hayya qayyim ya zul jalali wal ikram, mu yi tawassuli tsarkaken sunan kai Allah. Allah kai mana maganin duk wasu 'yan ta'adda da duk wasu wanda za su tawo da al'umma musulmai hankali a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Haka zalika wannan shine iya abin da muka sani. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangula mana subscribing domin samun zafafan labaranmu da ɗamu su. Mun gode da sauraron shirin, mu huta lafiya.